Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagar misali wanda da ikon sa da yardarsa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. Muna godiya ga Allah. Sannan ina godiya ga dukkanin wanda yake kallo na a YouTube ɗina na ikon Allah sai kallo TV ko a TikTok nawa Alhaji Nura Dan Bahaushe ko ikon Allah sai kallo. To ina godiya ga dukkanin waɗanda suke kallo na. Ina kuma godiya ga dukkanin musulman da suke duniya da kiristocin da suke duniya waɗanda suke bibiya ta a TikTok ɗina ko YouTube ɗina. Ina godiya a gare ku. Sannan waɗanda suka yi mana 'yan gyare-gyare, Ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah duk abin da suke nema duniya da lahira Ubangiji Allah ya ba su. Sannan akwai kuskuren da muka ɗan gabatar, an ɗan yi mana gyaran a kansa. Kamar jiha ƙwara 8 waɗanda muka fiɗi cewar mun sa su cikin jadawalin waɗanda za su yi zaɓe a wannan karanto, amma kuma yanayi da lokaci ya nuna cewar lallai haƙiƙanin gaskiya a 2023 gaskiya ba za su yi zaɓe ba. Daga cikin jihohin nan akwai su ƙwara 8 ne. Akwai Osun, akwai Ekiti, akwai Ondo, akwai Imo, akwai Anambra, akwai Edo, akwai Bayelsa, akwai Kogi. Waɗannan jihohi lallai haƙiƙanin gaskiya ba su shiga jadawalin waɗanda za su fitar da gwamnoni a 2023 ba. Bakin gwargwadon misali kuskuren da muka yi ne aka kira kuma aka nuna mana kuskuren mu akan wannan al'amari, to shi yasa muke sanar da ku kada lokaci yayi ko a ce lokaci yayi mutum ya ga abun bai yi ba ya ce to lallai haƙiƙanin gaskiya an yi kuskure. Duk da cewar mu ajizai ne, 'yan adam ne, ba mu ke yi ba dai Allah shi ke yi, wanda nake hidi maku a kullum Allah kuma shi ya ban mu kansa sani. Amma babban dalilin abin da yasa muke sanar da al'umma, idan mutum ka fito za ka nemi takara, in ka tabbatar da cewar ba za ka samu abin da kake nema ba, to zai zamto cewar ba za ka saki dukiyarka ba ka dinga raba ta. Bakin gwargwadon misali za ka tabbatar da cewar asara za ka yi. Duk wanda muka kira muka ce mashi ya yi haƙuri, to in hada dama ka yi haƙuri, sabili da me abubuwa ne suke tabbata wanda muke ganin cewa taurarin mulkin ne muke ganin suna yawo kan mutum, shi yasa muke tabbatarwa da cewar wani zai mulki jiharsa. Bakin gwargwadon misali Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ƙara ɗaukaka mu, Allah ka ƙara azurta mu, Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji Allah wannan ƙasa ta mu Najeriya, Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara mana arziki a cikinta. Na gode. Sunan Alhaji Nura Ikon Allah sai kallo. Ka shiga Ikon Allah sai kallo YouTube channel, ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararra. Na gode.